أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga ya auri mace a cikin mafarki an ɗaura mashi aure da ita amma kuma a zahirinta ta mutu amma sai ga a cikin mafarki ga ya aure ta. Ga abin da Shahab Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru littafi na biyu ma'ana mujalladi na biyu mun takabbar kalamin fi tafsir al-ahlam babi na 17 babi da yake magana akan tashin alkiyama, hisabi, mizani, littattafai, siradi da abin da yake saduwa da su. Yake cewa idan kai ka auri mace wadda a zahirinta ta rasu a cikin mafarki ga ta nan ta rayu kuma har ma ka aure ta kun yi aure. Kuma ga wasu watan kaman macizai gefe-gefenta kuma ya ga ya tashi ya ji har ginanta, to lallai mewa zai yi wani aiki da zai ladama a kansa. Idan ya tara da ita har a ruwan maniyinta ya cakuɗu da shi, to lallai zai yi wani aiki da zai samu mummunan asara da baƙin ciki wanda ba za a samu godiyar ƙarshe a kansa, ma'ana akwai matsala a ƙarshen lamarin. Wasu ka ce a alkhairi ne ya samu gwargwadon abin da ya gani na watan ƙarshen al'amarin na ruwanta da sauransu da ya fitar. Idan mutum ya ga kamar ya auri wata mace wadda lallai matan nan a zahiri fa ta mutu kuma sai ya ga a cikin mafarki ya aure ta kuma ya ga har ya sadu da ita amma kuma ya ga a cikin gidanta ne, gaskiya zai wahala ga ba wai rasuwa zai yi ba, Allah sauƙi. To saboda haka namiji kamar yadda aka fassara namiji ya yi wannan mafarkin, ita ma mace haka ne. Mutane suna ta yi mana kuka, musamman wasu ma sukan yi rubutu a comment section, duk sai mu ce wanda ya gani wanda ya gani, to in muka ce wanda ya gani to mace ma haka yake a gare ta, babu bambanci da abin da namiji ya gani ko mace, sai dai in an samu bambanci wani lokacin shine in ta yi mafarkin, fassara mafarkin mafi yawa mafarkin mace fassara mafarki yana komawa ga mijinta ne. Bawa in yi mafarki mafi yawa mafarki yana komawa ga mai gidansa ne, sannan in yara ƙanana ko mace ko namiji suka yi mafarki sai yana komawa ga iyayensu ne, shine kawai. Amma in muka ce wanda ya ga kaza to har mace ta shiga. Jama'a muna yi muku fata alkhairi, assalamu alaikum. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai yi domin annabi. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki